Ni Suleiman Desan Vincent na zo ziyara a babban masallacin Alger, masallacin da ya fi kowane girma a nahiyar Afirka. Kuma wanga masallaci shine na uku wanda ya fi kowane girma a duniya. Wannan masallaci an gina shi ne a saman hilin da ya kai hektar 30. Shi dai wannan masallaci sama da mutum 100,000 na iya shiga ciki na su yi sallah. Sannan a can cikin masallaci kuma yana ɗaukar yawan jama'a da sun kai 36,000. Sannan a cikin masallacin kuma akwai Musée National da ba su buƙata zuwa ganin abubuwan tarihi. Sannan a cikin masallacin akwai manya-manyan wurare na manya-manyan tarurruka. Sannan kuma akwai manya-manyan wurare na tarban manya-manyan baƙi. Sannan kuma masallaci bene shi ya kai hawa 43. A cikin bene shi akwai restaurant, akwai cafeteria. Menene ra'ayinku game da wannan bidiyo? Muna jiran amsa a cikin comment. Ni Suleiman Desan Vincent ke cewa da sai mun haɗu a cikin bidiyo na gaba da yarda Allah.